Assalamu alaikum wa rahmatullah, barka da shigowa Digital Hostel Hausa YouTube channel. A wannan bidiyon zan yi magana akan Dotcoin. Kamar yadda muka sani cewa Dotcoin Telegram mining application ne da yawancin mu mun fara shi watanni da dama da suka wuce a baya. So yanzu sun kawo wani update mai muhimmanci wadda zan nuna muku a cikin wannan bidiyon. Sun ƙara features ta yadda mutum zai samu real coin wadda suna kasuwa a yanzu haka before su yi listening. So ka tsaya kalli bidiyon nan daga farko har zuwa ƙarshe. Ga waɗanda ba san mene Dotcoin ba, Dotcoin Telegram mini application ne da suke ƙoƙarin ƙirƙirar manhajar exchange da zaka iya siyan crypto, zaka iya siyarwa, zaka iya holding ko kuma kai trading ɗin cryptocurrency. So a yanzu suna ba da airdrop mai suna GTC. So mu shiga ciki domin mu ga wannan update ɗin da suka yi a cikin community nasu. Kamar yadda kuke gani idan muka shigo cikin group ɗinsu na Telegram a nan, wannan posting ɗin da suka yi 29 ga watan April, a cikin wannan thumbnail ɗin suka ce daily reward, ma'ana kyautuka da za su bayar kullun da kullum. So a cikin wannan turancin suna magana akan cewa ko da yaushe a kullum idan ka shiga cikin application ɗin za ka yi receiving ɗin ticket. Okay? So wannan ticket ɗin kuma sun baka ne domin showing up, domin cewa ka nuna kame da hankali akan wannan airdrop ɗin. So shi wannan ticket ɗin yana da matuƙar muhimmanci domin zai baka dama ka yi collecting ɗin real ticket, real coins, ma'ana asalin coins wadda already a yanzu suna kasuwa. Na ɗaya shine Ton, na biyu shine Venue, na uku shine DTC wadda za su yi listening, sa'annan na ƙarshe shine EVA. So anan suka ce play smart, kullum ka shiga sannan ka yi play smart. So wadda kuma yanzu za mu shiga cikin application ɗin domin in nuna muku step by step yadda za ka bi domin ka yi participating ɗin wannan abun. So kamar yadda kuke gani idan muka shigo cikin application ɗin Dotcoin, kamar yadda kuke gani nan shine inda muke daddannawa. Okay? Nan sama, can sama nan za ku ga ina da wannan ticket ɗin guda biyu. So idan ina ƙara samu za su na ƙaruwa a nan gurin. So abin da za ka yi daga farko shine za ka zo nan gurin tsakiya inda aka sa application ɗin sai ka danna shi. So idan ka danna shi a nan ƙasa za ka ga cewa ga nan abubuwa daban-daban, ga game times 2, ga tap, ga spinner, ga dot. Okay? A nan gurin. Okay? Kamar da kuke gani idan na danna wannan guri na spinning ɗin. Okay? So a nan gurin shine za ka yi spinning, wadda idan ka yi spinning ɗin, okay, za su caje ka ticket guda biyu. So idan suka caje ka ticket guda biyu, kamar da kuke gani idan na danna spin, okay, na danna spin, okay, zai min at random, okay, zai bani ko yanzu a halin yanzu na samu Benon guda 5, okay, zan danna activate, okay, to zai reflecting a nan sama kamar yadda kuke gani sun ban guda 5, wadda idan da DTC na samu zai bayyana nan, in Ton na samu zai bayyana nan, in kuma wannan coin ɗin EVA na samu zai bayyana nan. Wannan coins ɗin duk already suna kasuwa. Okay? Sannan yadda misali idan ka tara kana so kai withdrawing, kawai abin da za ka yi shine za ka dawo cikin home. Okay? Za ka dawo nan home page. In ka dawo home page nan sai ka zo ka wurin profile. Okay? So idan ka taɓa gurin profile kamar da kuke gani a nan gurin, kowannen su gashi nan ga balance ɗin da suke da shi. So kun ga wannan Benon ɗin idan ina so zan iya danna claiming. Okay? Haka zalika in Ton na samu shi ma zan iya zuwa na yi claiming, na yi withdrawing ɗin abuna, wadda already maybe akwai wani minimum adadi da za ka iya yi domin ka yi withdrawing. Wadda wannan coins ɗin kamar yadda na faɗa muku wanda real coins ne, kamar da kuke gani wannan Benon shi ma wallet ne wadda idan na yi connecting zan iya turawa. Ga Ton nan, ga kuma EVA wallet wadda already Ton ɗin na yi connecting ya sauka ga wallet address ɗin a ƙasa. So sannan kuma akwai wata hanya guda ɗaya wadda za ka iya samun wannan ticket ɗin kamar da kuke gani yanzu ba ni da ticket ko ɗaya.
zaka iya zuwa gurin end section din nan in ka taba kamar yadda kuke gani. Okay, kamar yadda kuka gani abu na farko shine zaka zo wurin da aka sa daily ka taba. Idan ka taba kamar yadda suka faɗa a wancan abin da suka saka a group din shine check in, daily check in. Okay, sai in danna, sai in zo nan gurin in danna check in. So kun ga na taba already ya karu a nan gurin guda ɗaya. Ina ko wata hanya da zaka iya samun wannan ticket din. Okay, wanda idan ka zo nan sama ka taba nan wurin da aka ce gate, kamar yadda kake gani a nan gurin zaka iya samun wannan ticket din guda ɗaya da star guda 10, guda 5 da star guda 49. So wadda wannan ni ban yi recommending ɗinku ba, ban ba ku shawara ku siya da kuɗi ba, because mu mun zo mu samu ne a nan ba wai mu ba su ba. Okay. Sannan kuma akwai ɓangare na friends. Okay, in kana so kana tara GTs ka da yawa zaka zo. Okay, kana inviting ɗin friends. Shi ma yana da kyau mutum ya je. So far wannan shine takaitaccen updates dangane da Dotcoin wadda kowa ya kamata a ce ya sani. So a baya sun yi magana dangane da listing cewa a halin yanzu market din is not favorable. Market din gaba ɗaya tana tafiya ba yadda ake so ba. So probably nan da ɗan wata 2-3 za su iya magana, za a iya listing din shi ya shiga kasuwa. So idan baka fara ba, ga link nan nasa a description din bidiyon nan, zaka iya zuwa ka fara. Wannan ba shi da wani wahala. To shin Dotcoin nawa ka tara, sannan kuma nawa kake hasashen profit za mu iya samu a cikin wannan airdrop na Dotcoin din? Ka rubuta mana a comment section. So nan muka ga karshen bidiyon nan. Idan bidiyon nan ya burge ka, ka danna mun like, sannan ka danna subscribe, so da duk lokacin da muka kawo sabon update zaka gani a notification din wayarka. So sai mun haɗu a bidiyo na gaba.